barakatu mutanen tafi fatan kuna lafiya. Yanzu ka rike mai numfashi ta kira ni tana kuka wa an ce na mutu. Ana dora wani kosan waka ko wane ne wai ya dora ya ce na mutu kuma shi kuma a gurin wani na san a gurin wani mai dan zandar wanda ake cewa wanda yake da magaran post din wannan. Dan Allah dan Annabi duk wanda ya san shi ko ni ban yi ba shari'a ko ni a yanzu ina nan garin kake gani bana yi ba shari'a da kai ko barin bar dina koma gida ko mun barin bar dina koma gida kuma wallahi sai na yi shari'a da kai kuma wallahi ban yayi maka ba Allah ya isa tsakani da kai Allah ya isa na barka da hutawar da wadata ka sa an kira na mutane karshe numfashi ta kiraye ni su salafa tawa suke kira na su Zainab suke kira na mutane da suke kira na sun kai da 20 menene wannan dan Allah da Annabi dan Allah wannan menene na barka da Allah Allah ya isa tsakani da kai dan shi sa nace ban na zawwa shi yasa nace banna komawa gida ku bar ni a gurin tunda a can gurin nake da tana ban ta hawa ka ba to duk inda yake wannan na rantsi da Allah sai na samu ka duk inda a garin zandar kake wallahi sai na samu kuma sai na shari'a da kai akan mi zaka rinka yi wannan abin na barka da Allah ya isa kanni da kai Allah ya isa ni da kai daga an ji ma saboda kai zan tayi masallaci dama ina zuwa sai na tayi na gama ka da Allah na barka da Allah sai na kai karanka gurin Allah ya isa kanni da kai Allah hana maka duk wani horon ciki da kake so na gidan duniya Allah gama ka da tashin hankali kowane iri ne Allah gama ka da masihuwa ta gidan duniya da ta lahira Allah kai baka abin da kake nema wannan mai da magaran post din da yake yi irin wannan abin mi na maka ina nan gurin ina ibaduna ina shan marrata kawai tashin bakin ciki ani yanzu ne Allah doka na a yanzu ne yake abubuwan a gaba ne zan fara bada mamaki wallahi a gaba zan fara bada mamakin da kowa sai yayi mamaki kai sana'a fa nake yi dole duk kasar da naga dama in taka ta tunda sana'a nake yi ba biyan bane aka yi na zo ni in ma bakin ciki ne kuke ina zuwa gari ina sai dai ku mutu kuma na barka